Yau saraka nake so na ba mazaje akan maganin da zai sa ka daɗe kana jima'i da ƙarfin azzakarinka. Wanda yake buƙatar ya ga ya jima yana saduwa da mace, to yayi ƙoƙari yayi wannan haɗin, amma fa idan baka da aure kar ka shi, saboda wannan na mazajen aure ne ba wai na gauraye ba. Da farko zaka samu waɗannan abubuwan, zaka sami karas guda ɗaya, sannan da tumatir fari, ka samu citta ɗanya sai a yayyanka ƙanana za ka same su duka, ka yayyanka su ƙanana sannan ka sa a blender ka blende su, ka markaɗe su, sannan a zuba zuma cokali ɗaya a ciki, a juya a sha awa ɗaya kafin ka kusanci iyalinka. Za ka sha mamaki ƙwarai ranar da ka sha wannan haɗin. Za ka yi mamakin yadda za ka dinga ambaliya da kai da matarka ba tare da ka gaji ba. Rashin sha'awa kuwa, akwai matan da ba sa jin sha'awa ko ba sa jin daɗin saduwa ko ni'imarsu ta ɗauke. To yadda za a magance wannan matsalar shine ki samu zangarniyar zogale da 'ya'yanta gaba ɗaya, sannan ki samu kanumfari, citta, masoro da kyamba, sai ki dake su guri ɗaya su zamo gari, sai ki dinga shan wannan haɗin a matsayin shayi safe da yamma, ki gwada ki gani. Yana ƙara daɗi da mai gida zai gamsu, sannan kuma za ki dinga cin dabino na azuwa mai kyau tare da kwakwa. Za ki sha mamaki 'yar uwa, za ki ga yadda za ki dinga ambaliyar ni'ima da ke har mai gidanki a ranar siyasan kin yi wani haɗi, saboda zai ji kin fita daban, kuma zai ji daɗin da bai taɓa ji ba a tattare da ke. Yana da kyau duk abin da za mu dinga yi mai zamana ba mu da infection a tare da jikinmu. Muddin muna tare da infection ba za mu ji daɗin maganin da muke sha ba. Duk macen da take da infection zai yi wuya ta dinga fitar da wannan ni'imar gaskiya, kuma zai yi wuya ta dinga jin daɗin zamantakewar aure da mai gidanta. To yana da kyau kafin mu yi wannan haɗin, tabbatar in kuna da infection kun nemi maganin da za ku kawar da wannan infection ɗin, inda za mu ji daɗin junanmu tare da mai gida. Yana da kyau duk abin da za a yi kuma ya zamana an yi shi a yanda aka faɗa. Yanzu yanda na irgo muku wannan haɗin yana da kyau a bi shi yanda na faɗa, ba wai ku bi son ranku ba. Yanzu kamar yadda na ce a yi karas, barka ce to bari an nemi karas guda 5. Yana da kyau duk yanda na gaya maka yi shi, shine za ka ga maganin nan ya ma amfani, sannan kuma ka ji daɗin shi ba tare da ka ce ka yi baka ji daɗinsa ba.